السلام عليكم كاستومر. آمين وعليكم السلام. رمضان كريم. بابا me yasa ake raba abubuwa a lokacin Ramadana? Babana ya fada min, ni ma zan fada maka. Rabo ginshiki ne na rayuwarmu. Yana da kyau koda yaushe a bada kyauta ko mai kankantarta. Don haka koda yaushe ka tuna ka zama mai kyautatawa wasu, kamar yadda wasu suka yi maka. Naji baba. Wayo wan sama. Yaya zai iya kawo min riga ta yanzu? Gashi wannan naka ne, Ramadan Kareem.